Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatu. Ta yau insha Allah zai maka bidiyo kamar yadda muka rubuta akan title yadda za ka samu kyautar ɗaya daga cikin cryptocurrency wato PHTC Phoneum. Wani coins ne da aka launching ɗinsu ake siyarwa, to za ka samu kyautarsa ne ta hanyar yin mining. To da farko za ka shiga application ɗin, za mu ɗora muku link ɗin application ɗin a description. Wannan shine Cloud Earning. Bayan ka je ka yi downloading ɗinsa a Play Store sai ka danna ka buɗe shi. Bayan ka buɗe shi zai ce ka ɗan yi rijista, ka saka Gmail ɗinka da dai sauran password da sauransu. Bayan ka rijista zai buɗe ma waje kamar haka. To kamar yadda kuke gani a nan wajen suna ba da kyautar guda 20 suke bayar da kyauta. Idan ka tashi yin withdraw ba a yin withdraw har sai nan ya zo naira 20,000. Guda 20,000 suke so. Idan ka haɗa guda 20,000 za mu nuna maka yadda za ka yi withdraw ɗinsa. To da farko kamar da kuke gani, bayan ka danna mining ɗin, duk bayan kwana 6 ake danna mining. To bayan ka danna kwana 6 tana yi, to sai ka danna claiming ɗin nan sai mu danna akai. Bayan mun danna kamar da kuke gani ga kuɗin mu nan sun ƙaru. To yanzu in muna so mu ƙara yin start earning, ma'ana ƙara biyan mu, sai mu ƙara danna akai. Bayan mun danna, idan kuɗi za ka sa kai mining ɗin sai ka danna. Idan kuma regular baka da ko biyar baka sa ba sai ka danna regular. To mu regular za mu danna kamar yadda za mu nuna muku, sai muka danna regular. To zai fara yin mining, ba zai daina yi ba sai bayan kwana 6 kamar yadda kuke gani. Bayan kwana 6 tana yi, za su iya ba mu 100. Yadda haka ake yin mining ɗin, sai yana kaiwa 20,000 nan wajen za ka samu dama ka withdraw ɗin coins ɗin. To idan ka tashi withdraw ga wani waje nan da aka ce withdraw, duk da dai kafin mu zo za mu nuna muku idan muka zo. To sai mu danna akan withdraw. Bayan mun danna kamar da kuke gani gashi nan sun gaya mana minimum naira 20,000 a Kiliba wallet ko kuma wannan Trust wallet ko Binance. za ka iya yin withdraw duk da su. Kamar da kuke gani a nan ga cikakken bayanin, ba za ka withdraw ba sai kana da guda 20,000. To wannan shine coins ɗin da ake raba. To dan uwa, da fatan ka ji daɗin bidiyon nan, ko kuma mu ce yar uwa. Idan wannan ne farkon zuwan ka channel ɗin mai suna kasuwancin yanar gizo, muna roƙon ka danna mana alamar subscribe, sannan ka danna mana ƙararrawar sanarwa domin samun sababbin bidiyoyin mu da zarar mun saki. Idan wannan bidiyon ya burge ka, muna roƙon ka danna masa like. Mun gode.